Alaikum. Ayo. Nan da yake da mai yake ko? Nan ne yake da mai yake. Nan ne wallahi. Nan ne ya aka. Da kai ni ma na zo a ne dan Allah a sani a ce. Kin zo ki ne. Kin zo wanda ka ga ki da wanda yake da go. Mutum da kin san saboda yake da. Ina ji da kwantar da hankalin ki. Ke wanda tallan bani ke wanda gane mutana ba? Ayo. Na so in gane ka. Waye ki da kike duniya? Kuna ga abinci ba. Na ga ma. Ni da. Cikin ma Allah ta mu ba na ga ma. Har yanzu ba yadda ka wuce na ba wuce ka samu wata ka wata ya sa wuce ne ka roke mata ke tuwa ko? Babu dama ne ko kuda da ka ina so. Ya ce ba ni wannan ko fa mana aiki wa da ke sa na mutum gari. Goje ma ba dauke sa ba kawai iya zuwa ne iya kallon yan duk kamar yadda yake kuma sai mutum gari. Ba ki ga ana wani tijjara a ka ba kana ba. Ayo. Ko gini na. Dalla mutanenmu da aljanu ku je YouTube channel ku yi sacin Dannupawa TV. Aljanu har comment ma za ku iya yi. Kun ji ko? Ina masoyanmu da ke fadin duniya gaba daya. Ku shiga YouTube channel din mai suna Dannupawa TV domin kallon sababbin comedy mu da muke ba ku dariya da nishadantar da ku kuma za mu ci gaba da nishadantar da ku. Ni yanzu kokon da nake so in ba masoyanmu da ke fadin duniya dan Allah ku daina mun flash.